Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Asabar 28 ga watan Rabi'ul Sani shekara ta 1447 wanda ya yi daidai da 18 ga watan goma shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah kamar yana cikin birji na Sumbula, yana cikin manzila ta Karsan, yana tasdisi da Mushtari, yana tasdisi da Udarid, yana tasdisi da Kaukabi na Muriha. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 12:11 na safe zuwa ƙarfe 1:10, sai ƙarfe 7:07 na yamma zuwa ƙarfe 8:08, sai kuma ƙarfe 2:12 na dare zuwa ƙarfe 3:13. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A madadin sura bayan sallama ai wa annabi salati ai istighfari daidai gwargwado sai a karanta ya kafi 111. Da taimakon Allah za ka samu aminci a cikin duka abin da kake jin tsoro. Sa'o'in Mushtari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:15 na safe zuwa ƙarfe 8:14, sai ƙarfe 2:09 na rana zuwa ƙarfe 3:08, sai kuma ƙarfe 9:08 na dare zuwa ƙarfe 10:09, sai ƙarfe 4:14 na asuba zuwa ƙarfe 5:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara 1425 domin neman wadata da samun yalwa da samun sutura da abinci, duka abin da kake nema wanda zaka asirinka zai rufu, ba za ka tsiraita ba, ba za ka tozarta ba, duka ka roƙi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai biya duka buƙatarka, zai amintar da kai daga duka nau'i na arziki. Alhamdulillah, yau rana ce ta Asabar. Sirrin dai shine istighfari 77,777 domin neman taimakon Allah da yardarsa ya azurta mu, ya yaye duka damuwa da talauci da duka al'amura. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin kuma Ma'ul Ainain Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation.